Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati sallama ga Annabi Rahama sallallahu alaihi wa sallam. Ci gaba da tattaunawa da muke dangane da mu'jizozi na Al-Kur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ci gaba da dan adam ke samu a bangaren kimiyya da fasaha da kuma ilmomi da Allah ke ƙara budewa da kuma hanyoyi na ƙarin wato sanin al'amura da isar da sako da sauransu. Muna kan wata muhimmiyar gaba, mun yi magana akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake jan hankali zuwa ga halittar samai da ƙasai. Mun yi magana akan cewa ita sararin samaniya kanta akwai ayoyi masu ban mamaki wanda zamu dawo kansu. Sannan muka dawo muka yi magana akan ita ƙasar nan da muke kanta wanda Allah yake yawan magana ta ita kadai ake banci bayan maganar samai da sararin samaniya. Akwai ayoyi a cikin ta wanda dan adam ya sallama cewa akwai abubuwa da dama waɗanda mun ba a ƙasa ba babu su. Da za a iya samun su inda rayuwa dan adam za ta yi. To haka nan kuma abu na uku a wannan gabar shine cewa daga cikin manya-manyan al'amura da Allah ke jan hankali zuwa garin shine halittar dan adam. Dan adam ya rayu a bayan ƙasa tsawon lokaci, kuma rayuwar da ya a bayan ƙasa a wannan lokaci din da kuma binciken da dan adam yake yi dangane da halittarsa da yadda yake rayuwa a cikin ƙasa a bayan ƙasa ta wato ta an yi wato shiga matakai daban-daban a ilimin kimiyya tun na wancan na baya har zuwa yanzu. In ka faro tun daga can baya irin su philosophers irin su Aristotle da sauransu har ka taho zuwa yanzu na baya na modern science za ka gane cewa wato lallai hakikatan in ka aje alkur'ani da sunna ka aje ilimin musulunci a gefe ka kalli wancan abin wallahi sai dai kai dariya kawai. Kamar yadda in ka kalli alkur'ani da sunna ka ji abin da ke cikin su kuma in baka san wancan jahilcin da ake ciki ba lallai ka iya gane girman ilimin wato da kuma ni'imar da Allah ya maka ta hanyar sanin alkur'ani ba. Shi sai na Umar Allah ya kara masa yadda yake cewa musulunci zai fara samun ci baya ne lokacin da aka samu wanda suka zo suka rayu a cikin musulunci ba san jahiliya ba, da haka suke ganin komai kamar a bagas, ba san kima da darajar abin da suke tare da shi ba. In ka kalli tarihi za ga cewa tun lokacin Aristotle da irin su Thomas Aquinas waɗanda dukkaninsu waɗannan fitattun masana ne masu bincike na baya, masu bincike da nazari, amma bincikensu na philosophy da sauransu a lokacin nan suke ta tunani a yaya dan adam yake, ya kuma yake girma a cikin mahaifiyarsa da sauran makamantan wani abubuwa din. Babban abin da suka tafi a kansa a wancan lokacin wanda har zuwa baya-bayan nan kaɗan shine cewa shi ɗan adam tunkutum da guda ake sashi a cikin mahaifiya kuma ya girma har ya kai lokacin da a haife shi kawai a haife shi. Shi yasa in kana kallon hotuna da zane-zane kamar yadda kuke gani a cikin wannan talabijin za ku ga cewa ana zara ɗan adam a matsayin wani dunkulallen ɗan adam gashi nan ga kai ga kafa ga sauran bangarori gaba ɗaya, amma kawai illa iyaka ɗan kankani ne. Kawai abin da suke fahimta kamar yadda za ka sa masara a cikin ƙasa ta fito ta yaya ta fitar da wannan ɗinsa, ko ka sa sauran abubuwa da ake shukawa, haka ɗan adam ake shuka shi a cikin mahaifiyarsa har ya girma. Wannan shine iya ilimin da suke da shi, wanda kuma har zuwa aikowa da manzo sallama wannan dai shine ilimin da ake da shi a ko ina bayan ƙasa, wanda yana daga cikin abin da zai ja hankalinka cewa alkur'ani bai koyi ishara zuwa ga wannan ba, bai ma waiwaye shi ba, domin na farko da manzo Allah sallallahu ba shi ya zo da wannan ilimin ba, na biyu kuma dama ba kwaikwaya akai daga wani wuri ba, mahalicci ne ala ya alamu man khalaqahu al-latiful khabir. A ɗaya gefen kuma da aka zo ana ci gaba da bincike da sauransu sai kuma dan adam ya fara kaiwa ga wasu abubuwa wanda suka kawo masa canji a tafiyarsa. Misali a shekara ta 1677 kusa shekara 400 da suka wuce ko ƙasa da haka shine fa aka samu Antonio wato ya fara yin bincike saboda an fara samun microscope ko abubuwan da za su iya hange wato ganin abubuwa ƙanana, shine ya iya ganowa cewa ashe akwai sperm cell, ashe bayan halitta ta dan adam da ake da cell a jikinsa akwai abin da ake cewa sperm cell wanda daga shine Allah yake yin halitta. Tun a shekara 400 da ta baya sai da shekara 400 bayan shekara 1000 da ɗoriya da sauka alkur'ani. Sannan a shekara 1827 shi aka samu Carl Einstein wanda shi kuma ya gano cewa ashe akwai human egg cell, ashe mace tana da kwai wanda shi ne kuma yake saduwa da wato mani na namiji a samar da ɗa. Sai kuma a 1953 shekara nawa kenan, ƙasa da shekara 80 baya, sannan ne aka samu cewa kuma bincike da ɗan ya kai ga cewa ai akwai wani abu da ake masa DNA wanda shi ke kunshe da kuma bayani na yadda halitta take da kuma abin da yasa ake samun wato gado tsakanin uba da ɗa ko tsakanin uwa da ɗa a wani lokaci ma har da iyaye da kakanni. Da haka dai ma'ana in ka kalla za ka ga cewa a can baya sai daga aka kawo wannan lokacin ne ma ɗan adam ya fara ganowa cewa ashe wai akwai wannan matakan da ɗan adam yake tafiya har ya kai gare shi. Amma dan Allah ku koma ku ga alkur'ani, kai kafin ma mu kai ga alkur'anin mu koma ga mai bayanin alkur'anin, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa haddathana rasulullah
saboda muhimmancin abin da zai faɗa, saboda kuma nauyin abin da zai faɗa ya wuce kwakwalwarsu da fahimtarsu, amma sun gaskata sun imani sun kankance. Sai ce mai manzon Allah ya ba mu labari, sai ce wa huwa sadiqul masduqu, dama shi mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa. Yace inna ahadakum, lalle ɗayanku yujma'u khalquhu, ana hada halittarsa ne fi batn ummihi, a cikin mahaifiyarsa 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yusalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ar-ruh. Ya faɗi matakai 1 2 3 daki na yadda ake halittar ɗan adam tun yana nutfa ya zo zama mudga, ya zama alaka, ya zo zama mudga, sannan a busa masa rai, sannan har zuwa lokacin da abin da zai faru ya faru dangane da shi. Kaga a lokacin da duniya gaba ɗaya ta haɗu ta ilimi da bincike na zamani a wancan lokacin take haɗuwa akan wancan tunanin wanda yake kana cewa kawai kamar ka ce camfi ko zato da shashi faɗi, amma sai ga manzo sallallahu wanda la yantiqu anil hawa, wanda ya zo da alkur'ani yana wannan bayanin, shine kuma a cikin bayanin nasa sai Allah subhanahu wataala ya saukar mana da wato matakai filla a cikin alkur'ani na yanda Allah yake halitta da kuma wato matakan da dan adam yake bi cikin halitta din, wanda shi kuma wannan shi karan kansa bayan rusa wayancan bayanan, bayan kuma gabatar wayannan da suke bincike na zamani, to kuma sai ya bada wasu matakai na wato na bincike da ilimi wanda dan adam bai kai gare su ba sai a yanzu a bayan nan. Kai har a yanzu dan adam yana ƙara gyara fahimtarsa in ya koma ga alkur'ani da sunna, domin a wannan zamanin da muke cikinsa ɗaya daga cikin fitattun wanda suka yi bincike akan embryology, ilimin sanin ɗan adam lokacin da ake halittarsa a cikin mahaifiya kafin ma ya zama ɗa, kafin ya girma ya kai wato ya lokacin da a haife shi, Morris Bukai, lokacin da yake bincike da kuma abin da ya gano na ilimi da kuma aka gwada masa abin da ke cikin alkur'ani kamar za mu zo mu gani a cikin tattaunawa, sai da ta kai ya koma ya ɗauki littafin da ya yi akan embryology wanda da shi ake koyar da medicine da bincike akan embryology, ya koma yana wato gyara bayanan da yake, yana kuma ƙara seta bayanan don su dace da irin matakan da alkur'ani ya bayanin halittar dan adam da kuma yadda yake wato girma a cikin mahaifiya. Sannan kuma ya koma ya ɗauki hotuna kamar zamu zo mu gani, yake nuna wato wannan hoton shine abin da muka sani binciken mu na zamani ya gano mana, wannan kuma shine hoton abin da dan adam alkur'ani ya bayyana a cikin wato alkur'ani, domin wato mutum ya gane matakin mudga, matakin alaka da sauran waɗannan matakai da alkur'ani ya bayani a kansu. Insha Allahu da zarar mun kawo wannan gaba din za mu ɗauki waɗannan bayanai filla daki ɗaya bayan ɗaya, kowane daga cikin su mai bayani a kansa, mu kuma isar da sako gwargwadon abin da yake alaka da shi. Me muke faɗa a nan wurin? Muna sake jaddadawa ne cewa karanta alkur'ani da fahimta da imani da sakin zuciya da neman shari'a da gaskiya yana sa mutum ya gane wato abin da ke cikinsa na ilmomi da sirruka gwargwadon irin ilimin da yake da shi. Kuma a nan wurin nake so in fahimtar da mu cewa duk da cewa hakikanin wanda ke karanta alkur'ani ya fahimta ya amfana da shi, hakikanin amfanuwa shine mai imani, amma wallahi har wanda bai da imani, wanda bai musulunta ba ma, in ya dauki alkur'ani ya karanta shi da nutsuwa, ya karanta ya fuskance shi da gaske, yana neman gane gaskiya, Allah cikin rahamarsa da karamcinsa da baiwarsa yana iya fahimtar da shi abin da zai fahimtar da shi, ya kuma bashi damar gane gaskiya da kuma shiriwa zuwa gare ta, kamar yadda muka gani a dangane da Basheer Mukai da sauran wasu daga cikin masana da suka karanta alkur'ani suka fahimci gaskiya kuma suka tabbatar da gaskiyar, kuma wannan dalilin ma yasa da yawa daga cikin suka amci musulunci, suka kuma wato zama shiryayyu akan wato addini na musulunci da shari'a. Da haka abin da nake jan hankali shine in wanda ba musulmi ba ko kuma wanda bai da ilimi mai zurfi na alkur'ani da sunna ya iya karanta alkur'ani kuma Allah ya shiryar da shi zuwa ga gane gaskiyarsa kuma ya imani gaskata shi, ina gani ko kai wanda muka yi imani da shi, ina gani ko kai wanda muke kokarin jin ma'anarsa da kuma fahimtarsa daga masana da malamai da wato manyan malamai wanda suka yi bincike, suka yi tafsiri, suka yi bayani a kansa. Da haka ina daɗa kwadaitar da mu koma zuwa ga alkur'ani, mu makalkale masa, mu tuntunce akan ma'anoninsa, mu kuma wato miƙa wuya zuwa abin da ke cikinsa, sannan mu gane cewa duk abin da ɗan adam zai gano na zamani da ci gaba na fasaha da kimiyya ƙara tabbatar da gaskiya alkur'ani zai yi. Don haka mu'jizozin alkur'ani suna ƙara bayyana ne sakamakon sanin alkur'ani, sakamakon imani da alkur'ani, sakamakon gaskata alkur'ani, ba wai a ce kuma za a zo a gaya maka wani abu na kimiyya da fasaha wai a ce shine dalilin za a karyata alkur'ani da sunna ba. Duk wanda ka ji yayi wannan tabbas hakika ko dai dama jahili na ilimin kimiyya da fasaha din, ko kuma bai ma san me alkur'ani da hadisi yake cikin sa ba. Wannan shine insha Allah zama na gaba za mu dora. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.